To mai sauraro alhamdulillah kamar yadda kake gani nan ga mu a kasuwar sai da dabbobi ta Goron Dutse inda muka zo domin mu ji ya farashin dabbobin yake a wannan lokaci. Bisa la'akari da yanzu ana magana yau sallah saura kwana 8, to akwai buƙatar al'umma su san ya dabbobin suke a wannan lokaci, ya farashin nasu yake. Alhamdulillah yanzu nan abin da kamar da kuke gani gurin raƙuma kenan, wannan su ne masu ɗauko raƙuman suka fito, sannan kuma an ɗauki raƙuman mutum ya sai aka ɗauka a kai masa shi har gida. To wannan rukunin yan jarida kenan na gidan Radio Express da suke zagayawa kusa yanzu kullugan mata da wannan a tare. To kamar yadda kuke gani mai sauraro nan cikin 'yan raƙuma kenan, wasu daga cikin raƙuma da aka kasa a wannan kasuwa a halin yanzu kenan. To game da kuke gani nan bangaren da ya shafi shanu ne, kamar yadda muka je dan raƙuma yanzu haka muna dan shanu, inda kuke ganin waɗannan shanun daga cikinsu akwai sanda ake nuno shi daga nesa, wancan bakin aka yi masa kuɗi naira 250. Kamar yadda kuke gani masu sauraron mu da kallon mu, wannan 'yan raguna kenan wato a kasuwar Goron Dutse. To yanzu haka mun shigo domin jin ya farashin su yake. Iya kallon ka mai sauraro, raguna kenan a baje a gefen kasuwar ta Goron Dutse, wanda a halin yanzu al'umma da dama suke ta kokarin siyan wanda za su yi da shi. Wanda idan hali za ku ji mu kai tsaye da waɗanda suke sai da wannan abu, ya farashin abin nasu yake. Abinda duk mutum zai gudu ya hange kamar wane ka kama wannan shine wanda wannan kama wannan 50,000 wannan ka kama wancan wannan kenan mai barbaran nan 30,000 wannan gashi nan ka kama wannan 27,000 wannan dunkuma 27 ka ga wannan na zaunen kenan, shi ma bara a tashi. ya bambancin farashin tunkiya da rago kuwa? To gaskiyar magana tunkiya mu yanzu saboda tana dan karanci a bisa kan rago. Kaga dai yanzu wannan 30,000 aka sai da ita da wannan 28,000. To amma sakamakon karanci da take yi ba kasafin muke tora ita ba, saboda tana karanci. In ka gama da tunkiya nan sai dai mu a kawai muke so ta, ko a kiran mu a cikin gari, amma dai a kawai ne mu ba masu saboda karanci sun yi karanci.